to alhamdulillah kuma nayi wa Allah godiya kuma abin da nake so da ke wato ko inda zan zurutun kudi ne wato ko zan na lika miki kudi idan fa ne to da gaske kuwa yau wasu da haka abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki ki tattara na tsoki guri guda ki tattara soyayya ki gaba ɗaya ki zo min ita yauwa saboda haka in Allah ya sa harkan ta fa ne to ta fashe ayo duk wasu babu wasu duk wani gida da kika gani kina so a ungwan nan siyan fata ɗaya zamu yi mai ayi ciniki a lokacin a bada kuɗi a lokacin a tare a lokacin saboda haka babu wata babbarar budurwa da za a samu a nan mai babbaran saurayi wanda zai tsaya ya yi bajinta ya zuba mata kwararan kuɗi ya dinga miliki babu wanda babu wata wadda za ta samu kwararan kuɗi dadi a nan to amma baby ka tabbata nan fine network din zai fashe in ko fine network zai fashe fine network zai fashe kuma duk wannan magana da nake gaya miki so mun tabi ne in na fara kashe miki kuɗi zaki ma dan abin da duk kasar da kike so duk kasar da kike so a nashiyar Africa a nashiyar Europe Afghanistan ina gaya miki zaki kike ta zaki shiga Paraguay ki shiga Uruguay ki shiga Brazil ki shiga Argentina daga nan bangaren kuma zan iya danna jirgi musamman irin private jet ake cewa private jet za a iya harba private jet daga nan ayo kinga da ke so da Afghanistan Tajikistan Pakistan tun daga China irin South Africa ba inda ba zai kai yau sai bi da haka abin da nake so da ke yanzu duk shagon da kika ga kina son ki sai kaya a garin nan ki je ki sai kaya kai tsaye a rubutu a rubuta zaki iya siyan leshi a baya ce a hijabi ne ko kuma doguwar riga ko kuma duk abin da kike so zaki iya siya a rubuta fine talk tana fashewa zai iya wannan batun sai waye wannan dan haka dake dan kasance a yakan kina mallake kai saurayi na ne kai da gari banza ne fa majalisa kawai suke zama shahararren nan fine talk wannan dan zaman banza ne kam sai ke ne ba kai fine talk din waye fine talk fine talk shahararren kudin me fine talk Hai ne tu. Kai fashe kai ma ku za ku. Wato idan ya fashe wannan gidan naku gaba ɗaya rushe shi ba. Rushe shi a tura muku bene. A tura muku bene hawa uku zuwa hawa hudu. Wannan kirme ne ba komai ba. Kada ka dan fine network ba. Dan fine network ba in ta fashe fine bi zan sai gidan nan naku. Ayyo. Da fine bi wannan gidan naku zan sai shi. Idan amma kai ƙara zuwa nan gurin. Kan na ƙara zuwa. Kai yanzu ka za kai mun iyaka da ni da so ya ta ji sai billahi. Allah gurin. Allah ne kan gidan nan. Gidan nan. Kai ne kuma kana fashewa. Kana fashewa. Kamu kerja di dalam segi dalam bagai.